Matan nan tana danne shi ta zaro wuƙan nan daga cikin ƙaryan nan ta soka mai a ƙirji. A take tana buɗe lintan nan tana fitowa ta fara harbin mutanen wajen nan suna mai mata da martani. Haka ta dinga harbin su a take wannan yarinya ta fita ta kullo wani ɗaki ta sa kujera ta rufe ɗakin nan ta kira abokin da take gaya mai akwai matsala sun kama ta fa. Ya mata satin ya ce wa ba ta dabara ya ce ko ki harbi gilas in kika harbe sai ki cilla kujera za su yi tunanin kin gudu. A haka wannan mata fa ta yi fa tana cilla kujerar nan fa kawai wannan gilas ɗin suka faɗo su kuma suna shigowa ba sai suka leƙa sun zata ta gudu ba. Ita kuma kawai ta biyo matattakala tana biya matattakala ta cire wannan abin da ta zo da shi ta cire cikin ƙaryan nan kawai ta sa baƙar riga ta tattamke wa'innan gashin nata ta sa gilas ai ta fito ko gane ta basi ba ta dinga musu murmushi. A haka ta zo ta fice tana zuwa ta shiga cikin jirgi. Bayan ta shiga cikin wannan jirgi fa tana fitowa daga cikin wannan jirgi ta cire wannan rigar ta sa jan riga. Tana sa jan riga fa ta taho tana tahowa fa ta zo ta ware ta ƙyale su ta kashe wannan. A wannan mutumin shi kuma yana zuwa ya samu wannan abokin nata ya dake shi ya